kewa duniya wanda ya ji kuma to gangan jiki ya tsira ala ayi halin martabatu martaba mutum ya kai matsayi na martaba ko ya ce ya bari a martaban nan ba ya baka ba ai kun ji wannan zance ne na hakika saboda haka mu yi wa kanmu qiyamul layl Allah ya kiyaye mu ya sa mu cikin aminci ma muna gayyatar jama'a zuwa ga karɓan babban bako shi ne limami madina ta kaula Allah ya kai mu shida ga watan gobe za mu je lume mu je mu tarbo shi mu zo da shi nan Ghana an ya kwana 8 ga wata zai tarayi da mu kuma si in ya ba mu juma'a 9 ga wata 10 ga wata za mu yi maulidin mu sa'ilin ungari ya waye lahadi zai sake dawowa nan Accra 14 ga wata kuma zai bar Accra zuwa Abuja to Allah ya kawo shi lafiya in Allah ya kai mu Litini 12 ga wata insha Allah za mu yi maulidin nan na kalamul faidati shine walidin nan na limamin kaula sayyidi ali sisi radiyallahu anhu wa ardahu wa nabi ali Allah ya ba mu albarkacin su Allah ya ba mu albarkacin su to nan za mu da sa'aya ina cewa kana sallallahu alaihi wasallam من أحب أن يقتال بالمكية للعوفاء من العجر فليقل آخر كلامه من مجلسه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.